Kamfanin TikTok ya rufe shafukan wasu fitattun 'yan TikTok wanda kuma sanannu ne a dai TikTok ɗin da ke arewacin Najeriya. Daga cikin waɗanda aka rufe wa shafukansu zuwa yanzu sun haɗa da Gfresh Al-Amin, Sayyada Sadiya Haruna, Alpha Charles Barno, Abdul Gaya, Bado, IB Ɗanfim, Diamond, Sodili da kuma Ishat, Saka da dai sauransu. Mutane da dama dai suna taya su alhinin abin da ya faru da su, wanda wasu kuma a ɗaya ɓangaren murna suke yi akan abin da ya faru da su. Ganin cewa duka wannan fejikan da aka rufe ba wai fejika ne waɗanda suke koyar da addinin musulunci ba. Wasu fejikan ma sai dai koyar da batsa da kuma shagaltuwa ta duniya. Hakan ne yasa mutane da dama suka ji daɗin wannan rufe account ɗin da aka yi wa wasu daga cikin fitattun 'yan TikTok ɗin. Sai dai har yanzu fa ba a gama da rufewa ba, domin suna ci gaba da rufe manya-manyan account irin waɗannan. Ku ci gaba da bibiyan mu akan wannan fejin domin ci gaba da kawo muku manya-manyan fitattun 'yan TikTok ɗin da suka rufewa account. Shin wani account kuke tunanin ya kamata ya shigo cikin wannan jeri? Ku faɗa mana a comment.